بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم wa ba da 'yan uwa masoya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan farfajiya tamu mai albarka ta wannan ƙungiya tamu Majma'u Shababu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A yau zamanmu na biyu ko 15 ga watan 10 shekara 2025, wanda wancan sati da ya gabata a cikin karatunmu na wannan littafi na Akhlaqul Mustafa mun shiga muna maganar cewar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kasancewarsa a alaman nasi, wanda mun ɗan koro bayani a matsayin muƙaddima saboda muna so mu tsaku dama filin ko in ce karatun duka abin da yasa aka tanade shi karatu ne muke yi saboda ambatan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana in muka ce ambatan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama saboda zuciya ta samu natsuwa. Dama kamar yadda muka sani Allah yana gaya mana a cikin Alƙur'ani ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub ko kuma wanda shi ambatan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ambatan Allah ne. Saboda haka zuciya kan ji daɗi in ana ambatan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, soyayya sakan ƙaru. Saboda haka shine kawai zaman kuma shine abin da yake na karatun. Da mun so tun a rannan kawai da mun ce kana alaihi salamu a alaman nasi, mun fassara cewar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kasance shine mafi sani na mutane, to shikenan sai mu wuce. Amma mun bar karatuttuka koko da wasu abubuwa da ya kamata a ce mun dan haska ma kanmu don sake fahimta na abin da ya shafi girma da buwaya ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Duka a karatun nan abin da nake so mu fahimta mu ƙara sani shine mazharin sufofi da sunaye na Ubangiji to ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ne. An fahimci nufi na. Saboda yanzu idan kana so ka gane ilimin Ubangiji to wannan dama sai ka zo wajen ma'aiki. Shine zaka gane Allah subhanahu wata'ala al-alimu ne. Yanzu kaga dai Allah alimun ne bi zati sudur ko masanin abubuwan da suke a kiraza. Amma sai mutum ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kamar wancan hadisin ko da ya ce wa wancan sahabin ji'itu tas'alu anil birri, shin ka zo ne kai tambaya menene albirru ko kaga ba gaya mashi ba ko zance ne da yake a ƙarƙashin me ƙirjinsa. Amma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zantar da shi abin kafin furtawa shi, ya ce ƙwarai ya rasulullahi. Saboda haka to wannan shine irin abin da ake so a fahimta. Don haka mun ɗora daga cikin karatunmu, to Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana a cikin suratul nisa'i aya ta 113 cewar walau la fadlullahi alayka wa rahmatuhu lahamma ta'ifatun minhum ayyudilluka وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. Wannan ayar kadai ta isa ta haska mana girma da matsayi da mukami da buwaya ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da kuma kolin saninsa a halar Ubangiji da kuma abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi na ilimi. Allah ya ce ba dan falalar Allah ba a gare ka, wanda falalar Allah ɗin ita kanta falalar Allah ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine falalar Allah. Amma fa sai in mutum ya kai ƙoli ya fahimta. Mu sani duk wani baye-baye da ni'ima dama Allah yana gaya mana cewar laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan ko shi ma Allah da kanshi ya jinjina ni'ima ko da ya mami muminai na ba su ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To ba dan
nan in muka tashi za mu iya fassarawa da soyayya, walau la fadlullahi alaika, ba dan kasancewarka ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kai ne ba aka turo, don kai ne falalar Allah din, wa rahmatuhu da rahamarsa, ko manzo Allah shine rahamar ubangiji, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To ba dan kai ne haka ba ya rasulullahi, ba dan kai muka turo din ba, lahamma ta'ifatun minhum ayyudilluka, da wasu daga waɗannan mutanen batattu ko kafirai to da sun nufaci me kawar da kai daga kan tafarki, wanda waye tafarkin? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine tafarkin Allah. In kana neman tafarkin Allah, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Allah yana gaya mana dama cewar sun bajalnaka ala shari'atin min al-amri ko fattabi'ha wa la tattabi' ahwa allazina la ya'lamun. To wa ma yudilluna illa anfusahum, ba kowa suke batawa ba face kawo kansu, dan su ne batattu. Amma shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine shari'a, shine layi, shine tafarki, shine tafarkin Allah. Kuma Allah yake cewa wa ma yudurrunaka min shay'in, ba za su iya cutar da kai da wani abu ba. Wa anzalallahu alayka alkitaba, Allah lalle ya saukar maka da alkitaba shine littafi. Dan haka in ma ka ce fadlullahi alkitabu ne, ma'ana alqur'ani ne fadlullahi, to shikenan menene alqur'anin nan ne? Ayran nan mun karanta cewar wannan sahabin da ya tambayi sai da Aisha akan maganar ya yake ɗabi'un ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai ta bashi amsar da cewar kana karanta alqur'ani ko? Ya ce yana karanta alqur'ani. He ta ce mashi to kana hulquhul qur'an ko? To kaga in alqur'ani kace fadlullahi, to alqur'ani ma dai ɗabi'u ne nawa na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shine me, shine alqur'ani din. So da haka dole zamu fahimta falalar ubangiji dama wane ne? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An fahimci nufi na. Wal hikimata ko da hikima. To amma duka da waɗannan guda biyun da aka saukan maka da rannan mun yi bayanin yadda alƙur'anin nan ya kunshe, ya tare dukkan iliman komai, kamar yadda Allah ya faɗa cewa ma faradna fil kitabi min shay'in, kuma tibyanan li kulli shay'in. Duk wannan ulumin da suke a cikin alƙur'ani, to Allah yanzu yana da kuma abin da ya ƙara masa ko? To yanzu Allah kuma yana ƙara tabbatar mishi da cewar wa Allah maka malam takun ta'lamu, na sanar da kai kuma wani ilimi wanda ba su san shi ba. Wannan ilimin ba shi a cikin kuma wancan littafin da suka sani da kake tafi da shi, ba shi ma a cikin shi. Saboda haka ba su san wannan ba. Wa kana fadlullahi, yanzu kuma Allah yana so ya ƙara tabbatar maka irin matsayi da muƙami na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wa kana fadlullahi alaika azima, lalle falalar Allah akan ka al'azimu, ya kira ta da sifa shi me ta me girma. Me girma ne ya kira falalar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a gurin Allah da me girma. Anan abin da nake so mu fahimta shine in na ce al'amari na da girma, ni yanzu misali in na ce yanzu rashin tsaro ya munana a ƙasar nan, to ya sha bamban da in Tinubu ya ce rashin tsaro ya munana a ƙasar nan. Nashi faɗin shi ke nuna ƙolin muni akan nawa mai faɗin, don ni ban san komai akan yadda harkar tsaro za ta munana a ƙasar nan ba, kamar yadda me Tinubu ya sani. Don haka in Allah ya ce wannan abu mai girma ne, to ya fi yadda duk wani abin halitta zai iya hasko wannan abun ya ɗauke shi a matsayin mai girma. To yanzu a nan kaga a wannan ayar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama Allah ya sanar da shi wani ilimin da iya ƙwarewarka da saninka na ulumin da suke cikin alƙur'ani, to ba ma ka san wannan kuma wanda ya ƙara mai na daban ba. Ɗaya kenan. Sannan idan muka ƙara gaba, Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana a cikin alƙur'ani, yake cewa wa ma yandiqu anil hawa ko in huwa illa wahayyuha. Shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, in ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, dama malamai da sun ce annuɗuƙu shi ƙwayan mafurci ne, ba mafurcin ba ne. Wannan shi tun daga can kan ma'ana iskar da take hurowa ta bada
motsawar gaɓoɓin furici su furta abin da za a furta har a fahimci furici, wancan na cikin shi ake kira da wannan nuɗuku din. An fahimta. Wannan sirrin ne in aka cire maka shi sai kaga ga bakin ga komai ga shi, amma mutum ba zai iya ba zai iya magana ba saboda an cire mai wancan. To shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama abinda wannan ayoyin guda biyu wa man duku anil hawa in huwa illa wahyu take mana magana shine sadda duk ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yunkura da nufin zance zai zantar, to wannan zance ne daga Allah, wannan Allah ne yake magana. Saboda haka zancensa duka zancen wane ne? Zancen Allah ne. A nan abinda ayar take haskawa muhallin shahidi na kawo ta a cikin wannan bagiran maganar da muke na kasancewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama mafi sani a halitta, to nan ta nuna mana alaƙa kai tsaye ko na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da Ubangiji, wanda yake sanar da shi ulumu na wanda halitta bata sani ba. An fahimci nufina. Sannan Allah subhanahu wata'ala in muka sake duba dai har yanzu a cikin Alƙur'ani, duka banda wancan ilimin da muka karanta na farko da Allah ya sanarwa da ma'aiki, banda duk sanda ma'aiki zai furici da Allah yake mahi wani cushen da shi kadai ya sani ko? An fahimci nufina na wannan ayar da muka karanta, man diqu anil hawa in huwa illa wahyuha. To sai Allah yake cewa mi wa qur rabbi zidni ilma ko a wata ayar ka ce Allah ya ƙara mun mi ilimi. Yanzu Allah ne wannan zancen ko? To abin tambayar shine, shin ma'aiki ya nema a ƙara mai ilimin nan? Idan ya nema an ƙara mashi, to wanne ne ƙarin? Ko? Ƙur'ani ne dai. In ka ji Allah ya ce ka roƙa a baka, to dama an baka ne. An fahimta yi. An zartan ne kawai dai wata sunna kawai aka ɗora ta sai kayi kaza sai ayi kaza. Shine kawai. To wanne ne wannan? Ba wanda zai san wannan, ba wanda ya san menene ƙarin da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wannan ayar na ilimi da ya ce mashi, ya ce wa qur rabbi zidni ilma. Daga nan muka sake duba dai a cikin Alƙur'ani, ya zo daga sashen masu tafsirin Alƙur'ani a cikin faɗin Allah subhanahu wata'ala na wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, cewar sun fassara shi da me? Ai ma'ana abin da yake nufi la yuhituna bi shay'in min ilmi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. In tunda da min dama ya zo, dama ba ana magana gaba ɗaya ulum na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, to ko wani sashe daga ilimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. An fahimci nufi na ko? Wani yanzu ko da iya ma abin da muka karanto, to ya isa ya ganar da mu cewar wani ya hasaso ko ya risko ko ya a ɗebe masa wani hijabin sanin. An fahimci nufi na girman sani na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ko ko wani abu daga abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya sani, wannan baya yiwuwa. Idan muka duba littafin halal aqfali, wani littafi ne liqura'i zawharatul kamali, ya kawo wannan magana a ciki na magana wannan malaman tafsirin da suka yi su ya wannan zancen kenan. Sannan duka dai cikin nazari a Alƙur'ani na ayoyi da suka zo waɗanda suke maganar akan ilimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, idan muka ɗauki zancen da suka yi da Allah wanda ya ce mashi fa'auha ila abdihi ma auha, wannan duk halitta, duk wani malami, duk wani ilimi, babu wani ilimi da ya san wannan sirrin abin da aka gaya wa manzon Allah. Rannan dai duka a bayanin mu da karatun mu shine na faɗi magana, kan ka san wane bai san kaza ba, to kamata ya ka fara sanin wane iya da me ya sani ko? Sannan ne zaka iya gane da me to wane bai sani ba. To yanzu lissafin mu mun lissafa, mun kasa gano adadin abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya sani ko? Wanda ya buɗe baki ma ya zanta mana, har yanzu kalmarsa ɗaya, furucinsa ɗaya, har yau kai kawo ake cikin fitar da ilimai miliyoyi dubunnai cikin kalmarsa ɗaya. Wai mutane haka ce suna mantawa da cewar shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an ba shi jawami'il kalimi ko ta taranzanci, magana ɗaya zai yi ko, amma sai
sai a fitar da ilimai ba iyaka daga cikinta. Yanzu wannan ta ina zaka iya ƙididdige ilimin shi? Idan muka je muka sake duba magana alƙur'ani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Shi alƙur'ani ya zo mana da wasu ilimai kala uku. Ya zo mana da duk wani ilimin abubuwa da suka gabata baya. A alƙur'ani zaka samu akwai shi. Alƙur'ani ya zo mana da ilimai na abubuwan da suka rinka faruwa a sannan. An fahimci nufi na ko? Sannan alƙur'ani ya zo mana da ilimai na abubuwan da a sannan ba su faru ba, sai daga baya za su zo. An fahimci nufi na. Duka waɗannan wasu ilimai ne da ga suna a cikin alƙur'ani. Maɗaukin wannan alƙur'anin ko ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ne. An fahimci nufi na. Sannan idan muka sake kalla cewar to da wannan za mu fahimci cewar ya shafe magana hankali ya iya ɗauka. An fahimci nufi na, ko sani ya iya bayanance cewar menene ma'aiki sallallahu alaihi wasallama Allah ya sanar da shi a cikin karatun ayatan ta fa'auha ila abdihi ma auha. Kuma babban karatun ma abin kallo shine Allah da ya tashi zancen ma abin da ya sanar da shi sai ya kawo da wannan mimun din da aka ce ma ko, wanda idan muka kalla alqur'ani Allah yana gaya mana lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Yanzu a cikin ƙasai da sammai menene ba na Allah ba a wannan ayar da aka yi magana? To me ya nuna komai kuma na Allah ne wannan mimun din? Dan haka anan ba wanda ya isa ya iya cewa akwai wani abu da Allah bai sanarwa da manzon Allah ba, daga mujarradin abin da zamu kalla daga cikin wannan ayar din ba kadai. Sannan Allah subhanahu wataala yana gaya mana a cikin suratul jinn ko alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada ko illa man irtada min rasulin. Ma'ana ulum na abin da ya shafi gaibi, abubuwan da suke boyayyu ko to wannan babu wanda Allah subhanahu wata'ala yake ba wa sanin wannan face wani yardajje daga cikin manzanni wanda Allah ya yarda da shi. To wannan ma ba sai an tsaya an ce wani abu akai ba. Babu wanda yake da ja ba ma a cikin annabawa ba, in dai har yayi imani musulmi ne shi, to babu mai ja ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, babu mai matsayinsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan idan muka tsaya daga haka, to za mu iya kalla kuma daga cikin abin da yake na hadisai, ko mu kalla cewar Allah subhanahu wa ta'ala yi wa ma'aiki wata magana a cikin suratul a'raf aya ta 188 ko akan magana gaibi din. Allah yake cewa qul la amliku li nafsi naf'an wala daran illa ma sha Allah ko walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wa ma massani as-su'u in ana illa nazirun wa bashirun liqaumin yu'minun ko kai ma'aiki manya ko girma iya girma. Shi yasa ina jarrada na gaya mana zurfi lamarin ma'aiki gare shi, duk inda ka ɗauka zurfin shi a wuce mutum ya tunani. Yana da zurfi sosai. Yanzu dai kaga, yanzu dan Allah waye zai masa cewar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? To ai hadisi ne ma za mu karanta, ma in muka shiga akwai gabar da za mu zo mu karanta ko in muka je wajen maganar kyauta na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ko za mu ji kyauta gare shi in ji sahabbai kai ka ce me girgiji ko kai ka ce girgiji. Wayya mutum zai zauna ma yana zance ko yana wani kwakule bayan mafiya sani a cikin wannan al'umma su ne sahabbai ko, amma ya kaji suna cewa in ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya musu tambaya su ce Allahu wa rasuluhu a'lamu ko Allah da manzansa su ne me mafi sani. Ko ba haka suke cewa ba? Shi yasa kaji Allah shi ma a alqur'ani abin da yake gaya maka cewa fa in tanaza'tum fi shay'in to farudduhu ila Allahi wa rasuli ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah wa adi'u rasulahu wa ulil amri minkum ko fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli ko
yanzu kaga can aka yi muku ku bi Allah ku bi ma'aikin Allah da ulul amri, to mu kadara misali malamai ko ulul amri, to shikenan. Amma yanzu idan ya kasance aka kai kawon wani abu an fahimci nufi na, ai magana ilimi ake kenan ko, to shikenan yanzu ina za a koma sai a samu mafita, a samu ilimi, to mabubbukan ilimi kawai Allah ne da manzon Allah, an fahimci nufi na. Shi kuma Allah shine al'alimu, to mazharin sunan Allah al'alimu da sifarsa al'alimu sai an zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sannan wannan ilimin nasa yake bayyana. Madalla. Ka dakatar da zan magana. Ɓangaren hadisai ko? Akwai hadisi na a cikin Muwadda Malik, an fahimci nufi na, wanda ya zo daga Abi Hurairah Allah ya ƙara masa yarda. Idan aka duba babin Jami'u Salati shine hadisi ma na farko, ina jin koko na biyu. To cewar Maiki sallallahu alaihi wasallama ƙala ya ce, atarauna qiblati hahuna, wata ran kawai sai ya ce wa da sahabbai, shin kuna ku kallon alƙibla ta, ya nuna da hannu, ma'ana mafuskantar shi inda yake fuskanta sallah, an fahimci nufi na. Sai ce fa wallahi na rantse da Allah, ma ya kafa alayya khushu'ukum, khushu'inku ko baya koyuwa a gare ni, wala ruku'ukum ko ruku'unku, inni la'arakum min wara'i zahabi, wallahi ina kallon ku ta bayana. A sharhi da mai sharhi yayi sai malamai suka yi ta bayani, sai suka ce to ido gare shi a bayan ƙiyarsa, wasu suka ce a bayansa yake, wanda sutura in ya sa tufafi ba ta kare shi. To yanzu dai ina ji muka gama karanta diwanin Shehu Ibrahim ko, yake ce mana huwal kullu minhul kullu badnan wa zahira. To yanzu abin da yake cikin ka, to me wanda zai wuya ma a ciki? To shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya wuce nan, ya wuce tunanin nan. Wa kullu shay'in ahsaynahu ne shi fi imamin mubin, komai an tattare a cikin shi, Allah ya tattare mashi. Saboda haka shi yasa Imamul Busiri ya ce laka zatul ulumi min alamil ghaib wa min hali adamal asma'u ko, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kai ne zatin ilimi daga me masanin gaibi. Waye masanin gaibi? Allah ko an fahimci nufi na. Sannan daga wannan ilimin naka ne aka san mu annabi Adamu ilimin me sunayi. Ya tabbata ya zo a cikin wani hadisi, a hadisin maganar Isra'i da Mi'raji, Maiki sallallahu alaihi wasallama ya ce qala li rabbi, ma'ana ubangiji na ce da ni lailatul isra'i, a daren Isra'i da yaji, fi ma yaktasil mala'il a'la. Kaji tambayar da Allah ya yi wa Maiki sallallahu alaihi wasallama, me ya keɓance da me ya keɓance al-mala'ul a'la. Sai Maiki sallallahu alaihi wasallama ya ce la adri, ban sani ba. Malam Allah ya ƙara wa Malam Hafiz lafiya ko, yana gaya mana ya ce wannan ita ma ilimi ce, shi kaɗai kuma ya isa ce haka. An fahimci nufi na. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce to fa wada'a yadahu baina katafayya fa wajadtu barda hafi sadiyayya. Sai Allah ya dora, haka za mu faɗa yadda ya zo ko, sai Allah ya dora hannunsa akan kafadin manzon Allah, ya ce na ji sanyin me tafin Ubangiji da ya taɓa har cikin me bargonsa. Ya ce to daga nan fa alimtu ilmal awwalina wal akhirina, sai Allah ya sanar da ni ilimin na farko da na ƙarshe ko. A cikin kuma wata ruwaya ya ce allamani uluman salasatun, sai ya sanar da ni wasu ilimai ƙwaya uku, kala uku. Na farko fa ilmun ukhidha alayya kitmanuhu, ilimi ne da aka sanar da ni amma fa wannan boye shi za a yi, ba za a bayyana shi ba. Wa ilmun amarani bi tabalighi, da kuma wanda aka umarce ni wannan shi zan sanarwa da me da halitta shi. Wa ilmun khayyarani Allahu fihi, da kuma ilimin da shi kadai Allah yake banta da shi.
akwai daga sahabbai Allah ya ƙara musu yarda, wani ya zo yana magana da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ana kiran shi da Laqitu bin Amir. Ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake ce da shi da irin yaran sa, yace sal'anka. Ai sal'anka abinda take nufi sal'an ma shi ita, tambayi duk abinda me kake so a baka amsa. Saboda haka idan muka sake duba a cikin wani hadisin, to wani hadisi ya zo wanda yake shi ma daga Abi Zarrin, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce inni ara ma la tarawna, ni fa haƙiƙa ina ganin abin da ba ku gani, wa asma'u ma la tasma'una, kuma ina jin abin da ba ku ji. Yace abbatis sama'a, yace sama ta yi ƙara irin ta in ka zauna akan kujera ko benci, ma'ana abin da yake kamar katako. Kujera misali aka ɗora mata abin da ya fi ƙarfin nauyinta, an fahimci nufi na ko? To wannan irin ɗan ƙarar da za ta yi na motsa wannan, to shi sama ta yi wannan. Wa huqqalaha anta itta, yace ta cancanci ta wannan me, ta wannan ƙarar. Ma fiha mawdu arba'u asabi'in illa malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillahi, yace a cikin saman nan babu bagiran da za a sanya gurbin yan yatsu hudu, face ko ina cike yake da mala'iku sun baza me fuka-fukansu, sun sujada mai goshinsu, suna masu sujada ga Allah. Kaga yanzu fa shi a sadda yake wannan maganar, dama da abin da ya fara a maganar cewa yayi ni fa ina ganin abin da ba kwa gani. Sannan sai ya ce law ta'lamuna ma a'lamu, da kun san abin da na sani ko, to la dhahiktum qalilan, wallahi da kun yi dariya mai kaɗan, wala bakaitum kathira, da kun yi kuka da yawa. Hadisin yana da tsawo, dan a gaba ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa yi da abinci, da ba ku ƙara daɗantuwa da cin abinci ba, ko da matanku. Ya zo oke, yanzu ya ishe ka ya isa daga cikin abin da muka karanto ko muka rairayo cewar ma'ana wannan ayoyin da muka karanta da wannan hadisan, mu fahimci idan muka ce za mu ƙididdiga ko iya bayanai da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi, wanda kai tsaye suke nuna mana irin zurfin ilimi ko wani ilimai da Allah subhanahu wata'ala yake banci ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da su, an fahimci nufina, to za mu fahimta mutum ma ya yi ƙaryayyami ya iya wannan lissafin. Kuma duka a makullin zance cikin wannan magana shine mutane duka a daina ɓata lokaci da damun kai. Wallahi tun da dai har an yarda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi wata tafiya da aka ce Isra'i da Mi'raji ko, an yadda ya je ya keɓe da Allah keɓewa daga shi sai shi, kowa ya yadda da wannan, babu mai musawa a wannan. To lallai dole mutum ya ji a zuciyarsa bai isa ya iya hasaso abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bai sani ba, bai isa ba wallahi. Domin firar da labarin da zancen da ya aka yi, Allah ya kulla sirrin, ya sa mukulli ya kulli, ba a san inda mukullin yake ba wanda zai iya buɗewa ya leƙa ya gano me suka tattauna. Wallahi wannan kadai ya isa ya sa mutum ya sara in dai a cikin sha'anin abin da ya shafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ne, ba ya zauna yana ma labarin wai ya kaza ba dan kan mu rinka tsawaita zancen ba, shi yasa ma aka tsaya anan. Amma da ababin misalai na gaibi da Allah safu waɗanda suke babu iyaka. Dan haka dai mun ji kuma mun faɗa cewar in dai kana so ka san ka kuma yarda lalle Allah al'alimu ne, to wajen manzon Allah zaka. Zahirin wannan karatun sai an zo wajen manzon Allah. Yanzu ba za mu san Allah ya san abin da yake kirjinka ba in ba gaban manzon Allah muka zo ba.
da ka zo shi sai ya gaya maka ko kamar yadda muka bada magana hadisin can na wabisa, an fahimci nufi na. Yanzu ba za mu san cewar abin da ka baro a gidanka Allah ya san da shi ba, wannan sai ka zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kamar abin da ya faru da Abbasu ko to haka da sauransu. Allah ubangiji ya sa mu gane, mu fahimta, mu kuma rinka girmamawa da kambama abin da ya shafi lamarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ba tare da ɗaukar sa da sa shi irin yadda muke kallon al'amura ba. In muna sa shi muna kallon yadda muke kallon kawukanmu da sauransu, to sai mu rinka kallon sa a kallon da ba daidai ba. An fahimci nufi na. Allah ubangiji ya tsare mu da wannan alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ina ga mu tsaya nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.